Ka fito da kiɗa, Andis ka fito da kiɗa, abu ya rikida, rawa ta canza kiɗa, a fito a guda, hadari ya fara cida, an ja mu faɗa, risi ya hau da gada, sama APC ƙasa APC ku taho da guda, gafa ruwa da kada, wa zai gangancin ya gwada, da injin na juma lawan ce a mahandin kababan da faɗa. Zankar a fada musu karta zankar ba a duk wani tsallan tsula kuce masa sai ya kai gar kana wanda ku fada masa sai ya yi kwarkwar har dan kamfan tsula na ce muku sai ya je kar a Kano zan kobi wa abba kabir da sai mun rantsar bana har da makafi masu bire maka sai mun warkar abin san doro a fada musu mun san kumfar sake shi ya fado komar yau duk wani kulli na gidan waye ya fado kar malahu ya san mu ma haka nan mun san shi duk wani kurin tsole mutum tare ne karfin shi
ga ta riba wuce a yi ruba yaran mota da direba to ta yi mun sha Allah Kano mu ci riba ta abba sakon tayo yan daki laba ku direba hargagi wani noma ta da fada wa fulamba sarkin zalle suna biri ya kushe gararan ba bana baka da tasiri balle ka zake ka yi ruba ai dan ka masho din da ya je darajar sa direba Allah maimaita Allah maimaita amma sadawa farsa su sazanta kana wa'azu ka fadar Allah inganta abba ka bar yau su Allah maimaita kana wasan ka fada mana ka kyauta Allah musa boka da gyara ta a karyar tsune ya ta maka yi wauta idan kuma ya ji kubar sha babata a nan gaba sai ya kurkurar geta idan ya sako hularsa mu kwace ta masu sai su ji waƙar ta kuta hagata idan kuma ta dame ku ku binne ta kar ta san karkale mu da yanke ta an gulice ta dan mushi kun ga ginin can ya rushe kusan da sani dukun lashi ba a kiran ganye tushe mun yi zabi zama mun kwashi mu tafi a bana ta harshe can layin wasu ya toshe kai mata doka zuta bakin mai ya kai danja ba ta kusawa ko neja ba ka da gwagwarar hujja ka yi kuri ka bar waja shi kwamari ya dau hoti ya ga ba ta sha fenti to ku sani kun yi danki masu yi wa budu danki bukan ku daga mun kai eti ba ku da zaunan nan fati tuni mu tafiya ta dan saiti gwamna Kano dai sai abba ba wanda zancen ta baba yan ta kibe can sun saba sai riki zancen dan taba babu kwarewa sai ruwa har gagi mun hullewa za mu ga karshen kankan ba APC ta kin riba kanawa dodar har lamba abba kabir farkon lamba in je na tuma da wanda masu kiran ayi daidai ce aman din ka ba daidai mai kyautar ga daidai ji kan garba da wadai yawa mata ta waga dai to yanzu sai shari'a mun shirya dan karyar buru kunya farar aniya da daya banari zai sha kunya ya miƙe kafa an karya ya yo tawagar sun juya mun da biri sai suya wanda babu shiri ya ci taya mu yan gaba ne su kera hawa biyu dodar hanya sai an baka bindan manya tilar ajira a Kano tilar ajira yan takakara sai dai ku tashin bakara mu ne makura maganar nono da fura a Kano APC dodar masu ido da kira tilar kudura da abba kabir Yusuf nasara abba kabir Yusuf nema ne bigiran samu yadda suke taku mu ma sa ga irin namu idan su fita a kara mana girma ba shi gudun girbi kai da bara ba tuta mu inji masoyan sai ta kwararo tan yin kanin za mu ci zaben mu yara kanan dabu tsab kauye da biranen mu gwamna da kanan dabu tun bara ake kabu ku ne da saman kumbu don gaiga yana kwambu maza kare shiri jimbu ka sallama
kira. A Kano tilas sai an Yar jira. doguwar lissafi ya kai kara. A Kano tilas sai an jira. Da APC birni kauye. APC birni ƙauye. Bana mun taushe 'yan tawaye. APC birni Da ƙauye. amma da maimanci su sun boye. APC birni Sai ƙauye. maganar gwamna sai dan gaye. APC birni ƙauye. Ciyaman din fati don mun boye. APC birni ƙauye. Dan doguwar ne rinjaye. APC birni ƙauye. Umar dogo zance har saye. APC birni Wancan amma na Umar ba. Bai iya dinga yi ba mana ba. Ni ya yi roƙa mana a gaba. Ciyaman din mulki ne ba. A'a inji na jume. Sabo inji na jume na